Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu a wannan tasha ta Auren So TV. A yau kuma shirin namu zai yi magana ne akan wato 'yan uwan miji. Wannan lamari ne da ya kamata shi ma a ce an tattauna a kai. Lallai uwar gida da mai gidanta yana da kyau a nan wurin a ƙara jan kunnen amarya ko kuma a ja hankalinta cewa bayan an ɗaura auren su fa wato 'yan uwan miji suna nan, wani angon yakan kasance yana da dangi masu yawa, la'alla dai maza ne ko kuma mata. To tabbas wato uwar gida ya kamata a ce kin zama wacce za ki ringa goya masa baya wajen wato nuna masa ya ringa wato ƙaunar 'yan uwansa yadda ya kamata. Lallai wannan al'amari akan samu matsaloli wani lokacin a inda za ka ga wata uwar gida ta kasance ba ta iya goya mai gidanta baya wajen goyawa 'yan uwansa baya wajen wasu al'amuransu, sai ki ga ta kasance kawai tana nuna soyayya ne ga 'yan uwanta kadai ba tare da 'yan uwan mijin ba. Bayan wannan matsala kuma a nan ana ƙara jan hankalin amarya cewa tabbas su fa 'yan uwan miji 'yan uwa ne waɗanda su ma sun riga sun zama 'yan uwanki. Sannan a ƙarshe muna jan hankalin amarya da ta kasance mai tsayawa wajen natsuwa tsaf, domin wani lokacin ƙawaye sukan faɗa masu abubuwan da ba za su kai su ga gaci ba. Ma'ana akan samu ƙawayen amarya da za su iya zuwa su ringa faɗa mata abubuwan da ba za su haifa mata ɗa mai ido ba. Wannan ma abu ne da ya kamata dukkanin amarya ta kasance tana sane da wannan al'amari, kuma ta zama ƙawayen nan nata akwai tabbas waɗanda za su faɗa mata abubuwa masu amfani. Waɗanda kuma suka faɗa abubuwan da ba su da amfani yana da kyau ta watsar da su a gefe ta ɗauki masu amfanin. Sannan bayan haka yana da kyau shi ma mai gida ya taimaka wa uwar gidansa wajen ba ta shawarwari masu amfani, domin dangin nan wasu za su kasance masu matuƙar yawa ne, kuma idan sun kasance masu matuƙar yawan nan to za ka ga wani lokacin a jifa-jifa sukan kawo ziyara a gidan ɗan uwansu wato wanda ya auren kenan. To ka ga a nan wurin idan aka ce amarya tana nuna wani wato wariya ko kuma tana nuna wani rashin jituwa daga ɗaya daga cikin dangin ango, hakan ba zai yi kyau ba, sannan ba za a samu zaman lafiya mai kyau ba. Muna fata za a kiyaye wannan matsala. Auren So TV muna yi muku fatan alheri, ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa a nan gaba.